A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan wata mai albarka. Yau muna rana ta biyu a wannan wata na Ramadana na shekara ta 2025 miladiyya. Yan uwana masu albarka, zan tunatar da mu wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa duk wanda bai bar faɗar ƙarya ba kuma bai daina aiki da ƙarya ba, Allah ba shi da buƙatar daina cin abincinsa ko daina shan abin shansa. Ma'anar wannan hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana bayyana mana cewa duk wanda azuminsa bai sa shi ya kauce ma ƙarairayi da yake furta a baki ba wa al'umma, kuma bai daina yaɗa ƙarairayin ba ko aiki da su, to Allah subhanahu wata'ala baya buƙatar azuminsa. Kenan ƙarya za ta iya rusa mana duk wannan lada da muke samu na azumi. Da haka yan uwa mu kiyaye ƙarya a wannan wata mai albarka. Allah ya karɓi ibadunmu, ya sa mu cikin 'yantattun bayu a wannan wata mai albarka.